suka san cewar kanansu ya shiga bala'i na fitar da su, wallahi sai na yi wa mutum wulakanci bare har in iya zuwa a kai wa Aisha na Jammu takarda ta Idris mai wushirya ta ina gayyatar sa a police station ko wani abu hajiya. Kuma abin da zai baki mamaki, ma'aikatan da suka zo suka kama ni a Tahir din maki tuna inda fa ake kes din da ni hajiya, ina gaya miki maganar nan daga ni sai Allah da ya halicce mu ba wanda yake jin mu, ko mahaifina ba zan bari ya ji wannan maganar ba daga ni sai ke sai Allah. Ai ya kamata a ce ko wani suka dai shigar da karata a lokacin su daka mai tsawa su hana shi, da suka tashi kes domin ya kwabe min in shiga halin bala'i sai suka ƙara zuwa a gurin da ake yin kes da ni suka je suka shigar da karata. Hajiya abin ya ƙona min rai, sai na ce akan me zai suka ce ai akan na yi bidiyo akan wai na yi magana na ce da Aisha na Jammu da Idris mai wushirya su ne suka yi sanadiyya aka kama ni. Bari ki ji, duk duniya babu wanda ba zai yi wannan tunanin ba, wanda kafin na yi wannan tunanin jama'a ne da yawa suka yi wannan tunanin. Kin ga Hajiya, ni da Idris tun karfe 2 tun da aka fara abun birthday dina, billahi lazi la ilaha illa huwa Idris bai kirawo ni ana ya gobe ranar ba, bai kira ni ana ya jibi ranar ba akan cewa Murjami yake tafiya akan birthday dinki. Bare yanzu ina can ina sabgata na samu ban samu ba in hara. Sai dai a bidiyon da Idris mai wushirya ya wallafa a shafinsa na tsawon minti 16 ya yi magana ne wadda ya sha bamban da na Murja kamar yadda dai za ku ji. To jama'a assalamu alaikum, a gurguje zan yi magana akan abin da yake faruwa, duk da na san ba kowa ne zai fahimce ni ba, ni dai kawai na fito in yi magana ko wani ya fahimce ni ko kawai wani ya fahimce ni, wannan ba damuwa ta bace ba. Ni dai abin da na sani cewa ranar ana igobe beddan Murja muna tare da Murja, muna ta sabgogin beddi, komai ta sani da komai da zan yi na beddan nan na hada su. Muka je har gidanmu na dauko kayanmu, daga nan muka tawo gidanta muka ɗebi kayanmu, daga gidanta muka koma inda zamu sauka. Muna zuwa inda zamu sauka aka yi arrestin dinmu. Bayan an yi arrestin dinmu na zaci ma haddani, sai aka ce banda ita. Muka tsaya ana ta ce ku ce da yan sanda, ta ce ba za ta shiga mota yan sanda ba, ni ma na ce ba za ta shiga ba. Sai aka sa ta a wata private mota ta wata mata aka tawo da ita Banfai. Kwatsam sai na kira Aisha na Jammu, ina kiran Aisha na Jammu sai ta zo min hotel din. Tana zuwa hotel din sai na ce mata kin ji abin da yake faruwa, tun a waya dama na ga mata. Tana zuwa sai na ce ga kayan Murja, mu saka kayan nan mu tafi da su, in yaso sai mu je Banfai. Daga nan muka taho Banfai, muna zuwa sai muka shigo ciki, sai aka ce ba wanda zai ga Murja sai da safe. Sai Aisha saboda tana da hanyar da za a nuna mata Murja take cewa dan Allah uga a taimaka a nuna min Murja. To ba a ban mu mun ga Murja ba dai sai da safen nan. Da safe muna zuwa kawai sai ake